Wannan ita ce kasar da tafi kowace kasa kankanta a duniya, ko mutanen cikin ta su 27. Tana da awo mita square 4000. Sunan kasar shine Sealand. Daga United Kingdom zuwa Sealand kilometer 10 ne kacal. Bugu da kari kuma yaren da suke ji Turanci ne. Sannan suna da currency guda daya, wanda ake masa lakabi da Sealand dollars, which is generally accepted kuma ana karba. Dadin dada kasar Sealand tana da sarki guda daya mai suna Michael Roy Bates, da ga Roy Bates da kuma John Bates. Nan iyayen nasa ma duka Abed Bates ya gari. Furthermore, the king of Sealand country, he was born in 2 August 1952. Kuma don kokari har passport suna da shi gashi nan. Kuma shi asalin gurin ma an samar da shi ne tun kusan yakin duniya na biyu. Wurin kam ne na sojojin Birtaniya, Anno the Sea. Biyo bayan hare-haren da ke tsakanin United Kingdom da kuma Germany, wannan dalili yasa Germany ta san da wannan wurin. Bayan komai ya daidaitu kuma shine Turan Birtaniya suka manta da wannan wuri. It was abundant. So daga nan ne fa in 1967, Roy Bates, a former British Army major and the period radio broadcaster, originally called Raoul's Tower. So daga nan ne fa aka sahalewa Roy Bates, wannan guri ya zama territory nasa. To fa shine ɗansa mai suna Michael Roy Bates ya zo ya zama sarkin gurin bayan mahaifinsa ya sha wancan wahalar. Bugu da ƙari kuma ziyartar gurin ba wani halastacce bane, amma kuma zaka iya zuwa. Wanda a dogance ana buƙatar komin da zai na haura da kuma na jirgi. Wanda cikin wannan bidiyon za ka ga wani nan ya cike form yana so ya ziyarci gurin. Wanda gashi nan har ya je ma kun ga ta inda aka ɗauke shi za a haura da shi ƙasan. Na ce to sai ka ce dole. Furthermore, Sealand is the smallest country of the world. But Sealand, it is not officially recognized by any establishment. Ma'ana ƙasar Sealand har yanzu ba a sanar da ita a dogance ƙasa ce mai zaman kanta ba. Officially kenan, amma suna da tuta, suna da currency, suna da dai sauransu, duk suna da abubuwansu. Ai kuwa ƙarshen labarin nan tunanin tunani na ce ya kamata a ce a samu wata ta aure ni mu tafi can ziyara mu zaman mu daga nan mu samu indigin da zarar an sanar official kawai sai ne mutakarar gwamna. Kin ga ke kuma kin zama matar gwamna inda suna da sarki, ni kuma sai in zama gwamna. Ko ya kuka ce, ma haɗa comment section. Ni ne naku Sultan. Subscribe my YouTube.